أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. yanwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau ma mun ƙara haɗuwa a wannan jalsa mai albarka inda muke karanto ruwayoyin ahlul bait alaihi salam akan abin da ya shafi faranta wa mumini. Wato muna cikin babin idkhalus sururi alal mu'minina. Wato wasu ruwayoyi da aka rawaito su daga imamai alaihi salam wanda suke magana kan faranta wa muminai da kuma abubuwa daban-daban. Amma yanzu muna babin faranta wa muminai musamman a wannan wata na Ramadana mai albarka. Yau ma akwai hadisai kamar guda 1 zuwa 2 insha Allah da za mu karanta dangane da abin da ya shafi faranta wa mumini rai don mu koya ko ma amfana da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake bayarwa ga wanda ya samu nasarar aiwatar da irin wannan aiki mai albarka. Akwai ruwaya daga Abi Abdullah wato Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ana abihi daga mahaifinsa Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam ana Ali bin al-Husayn alaihi salam. Shi kuma Imam Baqir ya rawaito shi ma daga mahaifinsa shine Imam Ali Zainul Abidin dan Imam Husayn bin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Kala shi Imam Zainul Abidin din yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo mai tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi da ahlin gidansa tsarkaka yace, inna habbal a'mali ila Allah azza wa jalla, haƙiƙa mafi soyuwan aiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idkhalus sururi alal mu'minina, wato faranta mu'mini, ka shigar da mu'mini farin ciki a cikin zukatansu. Wannan yana daga cikin ahabbul a'mali ila Allah, mafi soyuwan aiki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ka faranta mu'minai. Wannan hadisin shi ma an ciro shi daga littafin Al-Kafi na Sheikh Al-Kulaini Qudisa Sirru a wato juz'i na 2 shafi na 189. A hadisi na gaba kuma shi ma akan abin da ya shafi faranta wa muminai an rawaito shi ma dai daga Abi Abdullah din daga Imam Ja'far as-Sadiq alaihi salam, wato kaman hadisul qudsi ne. Imam Jabir alaihi salam yake cewa auhallahu azza wa jalla ila Dawud alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yayi wahayi zuwa ga annabi Dawud alaihi salam, yake ce masa innal abda min ibadi la ya'tiyani bil hasanati fa abihahu jannati. Haƙiƙa bawa daga cikin bayina zai zo min da hasana, ma'ana aiki mai kyau, sakamakon haka fa abihahu jannati, ni kuma sai in bashi aljannata. Wato idan ba ya zo da hasana mai kyau ga Allah subhanahu wa ta'ala, shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bashi aljannarsa. Faƙala Dawud alaihi salam, sai annabi Dawud alaihi salam ya ce, ya rab wa matilkal hasana, mecece irin wancan hasana din da idan bawanka ya zo maka da shi zaka bashi wannan aljannar taka ya Allah? Faqala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yudkhil ala abdi almu'min sururan walau bi tamratin, ya shigarwa bawana farin ciki, bawana mumini farin ciki ko da dabino ne. Wannan kadai in yayi shi tsakaninsa da ni, to wannan ya cancancin bashi wannan aljanna din ta ba. Faƙala Dawud alaihi salam, sai annabi Dawud alaihi salam ya ce, ya rab haqqun ala Allah, haqqun liman arafaka Allah ya qata raja'ahu minka. Haƙƙi ne ga duk wanda ya san ka, lalle kada ya yanke ƙaunarsa zuwa gare ka. Wato in ka ce za ka yi abu kai mai yi ne,
abin da ya rage gabawa ya aikata abin da kake so. Wato in ya aikata wannan abin da kake so, wani hasana ɗin, to ya cancanci wannan kyautar daga gare ka, saboda kai la tukhliful mi'ad. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.